Liga Celebrant a inda zan gabatar da yayin Rabi'u a inda zai ɗauki jawabi galilan sa'annan ya kuma taho da ya bawa wato ainihin Celebrant kyautar da izo masa da shi cikin wannan wata mai albarka. Salami na neman afuwa, na gode. A Rabi'u babban yayanmu maganin kukanmu hadari saka waka inda kake so daji ba a maka yaure ko da mahaukacin kafinta kwangiyar karfan jirgi da ne ka sai makiyar asali. Na gode. Ai sai ka cire maka nan kowa ya kanka ai ba mai corona a nan gona. To na gode ya rabi bismillah idan ka ce na ga wasu wani ka ba ma ce Allah ya yi taka. Ina aiki bila Allah stop. Where is the camera?